ku yi subscribe a channel mai suna Malo Dan Sokoto TV. Akwai nishadi. Wala ha'e. Wallahi nan na. Na ranci da Allah nan na. An shan abincin nan shi. Innahu sadaqahi sabilillahi. Inna koro man kazana. Inna ko shawarma da boga. Inna to ki sanin pizza. Sadaqahi sabilillahi. Inna ko da gwalgwalan ɗanɗanki. Inna aka na baccin da gwalgwale ha. Inna Romeo yanzu fa na ji almajiri na bara. Ai na sallame shi da yake kisan ba kima bace kuma ba daraja ta a ce iri na ina ga waje ba ɗan dagullan almajirai na tuho kuma ina kin yin wani abu na sallame ai. To shi da wani na ji muryar shi ne ina so in zo an sami abinci amma tunda haka ne mun gode. Ba da ma shi ma ba wai mai ci taliya bane sosai dama wajen kina na to bisa ga duba da kyakkyawar fahimta da kuma amincewa na taho in bayyana miki soyayya ta karara zuwa gare ki. Ni ba ta aure ce gidana ne nan fa. Kira Allah mun saba gane ire-iren ku suna nan da yawa sai su kama cewa suna da aure kuma ko mashinshini ba su da mun sani. Wannan wani irin magana ne zan maka ƙarya ne mijina yana ciki fa. Ciki? Kwarai yana cikin gida. To ƙarya kika yi wallahi biki ba gaskiya na ba. Irin ki haka yadda kike danya tsaleliya. Ke ga naki? Kina kallon miro kwa? To ki kwantar da hankalinki iri na in kin kai ta haya da ni zaki ji daɗin rayuwa. Ka san Allah idan ka ƙara gaya wannan magana idan ba sai na kira mijina yanzu nan ba za ka sha mamaki. Ke da Allah ka kire na hankali. Ki ce min dai zaki kira min tsohon ki kuma ko shi ya to wajen ga iyaka in ce mai auren ki zan yi dole hi maraba da ni dan da ganin ki an gaji da ke. Mun gane komi foundation ta kika shaha. Lalle baka da kunya wallahi. Baka san darajar abin da kake faɗi ba. Inda ka sani ba za ka tar mata aure kana gaya mata wannan maganan ba. Wallahi ƙarya kika yi ba mata aure kike ba ki hodi min wata alama da gaba ɗaya gare ki yanzu da za ta nuna cewa mace aure ki. Hodi min. Kamar yaya yanzu ba almajiri na jira ka san Allah fita a gidan nan. Na ƙihda sai na ga tsohon ki. Tsohona. Me gida? Ba mai gida ba mai shiga ɗaki. Lalle. Wala baka da kunya shi yasa ga kanan da dare da tsawo kaman daren sallah to wallahi bari in kirawo shi. Me gida? Ai na ga kunya gare ki ke bi huskar ki duk ke bide ta da foundation. Me gida? Zaka mai me gida? What is happening? What is the problem? Kaga wannan mutumin? Lalle ma. I've seen his face. No problem. What is the problem? Wai na ji almaji na bara na fito ne fa in ba shi abinci yana ce mun wai ya zo guri na ni yake so wannan mutumin ni yake so. You my wife. Kwanai da gaske. I have seen his face. I'll find him. Wallahi ka dauka abin ya wuce min sharri. No problem. Don't worry yourself. Just go inside. I know what to do about it. Hey, you, Hausa man. Now you come my house that day come meet my wife, ba? Say you. See, make I tell you something. Kambala enna. See, today ba na me and you for this. Hey, yeah. Kai in ba karan min da wayo ba har yaushe ina kwana na mai daɗi. Hey, ka to ka shake ni. See, today ba for this place I swear to God me and you go do am today. See, you know thing say because you get power pass me I will carry you go police station. For me, police station. Okay, ko dai ban jin turanci abinda haka wallahi na san police. Me an kai me faru da police. I must carry you to station today. Why you go my house go and say you like my wife? To ni shi an matsalar wallahi. Ni kai ni na rasa gane kai emin yaran da zan gane wa ni mahala. My matter for house.
why you go say you like her? Kadai mataccen da gaske na mata aure ta shin koko dai. In kwana, shan kwana. Get. Tsatsa. Inside. Okay, mata duma-duma. Now you know wetin dey talk o. Me and I already talk my own. Na station I go just carry this case to because the way I dey say am now, e be like say you even get power pass me. I go just carry the case go station. Kai. Ni station. Understand station. Understand. Sorry for wetin? Sorry. Nah, me I no go ever hear sorry o. Me and you. Ni da kai. Na dan uwa. Na station me I dey carry. Kai wacce station wai? Dala ana ce ma kai hankuri dala. Kai baka hankuri, kai ana lallashin ka. You still do offense, you dey shout for me again. You dey shout for me again. Me shout fa? Don Allah kai mai hankuri. Wallahi ba shan haba ko wannan nace kai hankuri. Kai hankuri do. Ba kai ba kawai Allah. Ba kawai Allah kai. Wetin dey talk sef? I no dey even hear wetin dey talk o. Kai baka kallon gabas. Baka sallah. Sala. Ita. I dey do am now. To kai mata ka yahe min. Kai ma wanda haka ya masalla ka yahe min. Me I no go ever gree you because I no go leave you. I must carry this matter go case. To tai. Okay. You go see her now. Tai ɗan iskan banza ta haka na ƙara. Na san dai babu hujja babu wallahi abin ga. Kuma in keta dajin ga wallahi ɓoyewa ta ma. Gulbi na in ta cinkihi babu komi. In bado yayi kuma in katsa.